abin da ya kawo na yi sama da shekara 20 akan wannan mukami, kuma muna yi ne don Allah dukkaninmu, ba ni kaɗai ba ne, muna da yawa, ba mu da allowance, ba mu da albashi, don Allah muke duba wannan harkar masallaci. To amma yanzu sai na ga abin ya kai la haula wala quwwata illa billahi, ana cin mutuncin ɗakin Allah, gine-gine barkatai da lalata hanyoyin da za a shiga cikin masallacin. Wannan yasa na ga ba gwamnati zan yi kira ba, ita gwamnati demokuraɗiyya ce a gabanta, amma akwai shugaban limamai na masallacin juma'a na birnin Kano, akwai hukumar hizba, akwai hukumar shari'a, akwai hukumar zakka, akwai hukumar hajji, dukkaninsu malamai ne. Don Allah su je su ga wannan ɗaki na Allah, abin da ake yi a gurin ya dace da mu yi wa ɗakin Allah wannan abin ko ku bai dace ba. In ya dace na janye magana ta, amma na sauka. In bai dace ba kuma su wuce gaba, mu yi wa ɗakin Allah gata kamar yadda Allah ya yi wa ɗakunan mu gata. Ai 'yan kwamitin masallaci duk wanda na taɓa sai ya zille. Ai da na samu ma wanda zai min bayani in gamsu, ai ba ma zan zo gidan rediyo ba, saboda duk arewacin Najeriya ba mai gatan masallacin juma'a nan na waje. Duk kantinan da suka kewaye har zuwa Faransa na masallacin juma'a ne a lokacin da aka naɗa ni. Kantinan da suke kallon turayen waɗansu sababbi da aka yi su kuma an bayar ne a gina, 'yan haya ka ta ƙare ya zama na masallaci. To shi ma babu labari, tunda ba da labarin komai sai yan aji aiki na wanda zai zo ya hau kan makami na ya zo ya hau.